Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So dama abinda muke magana a darussan da suka gabata cewa idan zaka gina sashen ka, ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ka maida hankali sune saka lambar wayarka a kowane sashe ko kuma a kowane peji na wannan sashen naka na yanar gizo. Sannan kuma ka tabbatar da cewa ka aza number ka inda kowa zai iya ganin ta, because ta yiwu number kawai aka zo nema a sashen ka. So kamar yadda kuke gani, wannan site ne wanda muka yi recently. Zakis Gem Support Foundation. Zakis Gem Support Foundation is a non-governmental organization operating in various local governments in Kebbi State. So kai tsaye ga call button nan, kai tsaye ga WhatsApp message, kai tsaye ga support. So kowane da ka danna. Yanzu kuma akwai cikin darussan mu inda muka yi bayani, muka ce ya kamata a ce a sa button idan mutum yana shiga sashen da waya ya iya shiga sashen da danna ɗaya. So bari mu gani wannan ya yake aiki idan aka danna call, me zai faru, kun gani ko? So idan na sa wannan just once zai bude ga number Zakis Gem nan, kuma zan iya kira kai tsaye. So sannan mun yi magana akan cewa pages da ya kamata mutum ya fara da su shine about us da kuma contact us page, ma'ana pejin da za a iya sanin game da kai da kuma pejin da zai kunshi bayanai game da yadda za a contacting ɗinka. So kamar dai da kuka gani ga bayanin nan, very simple English, ba a yi abin ta yadda zai wahala ganewa ba. Wannan Facebook page ne aka yi linkin saboda mutane su iya ganin wannan previous activities ɗinsu kenan. Projects da muka yi magana, muka ce za ka iya sa hotuna, za ka iya sa videos, so za ka kuma iya sa awards da kuma wasu takardu da ke nuna kwarewarka, kamar yanzu wannan ga award nan da sauransu, ga team members nan, ga founder, sannan ga videos, ga kuma contact page inda muka yi magana za ka iya sa taswirar Google inda idan mutum ya danna kai tsaye zai samu jagora zuwa ga shagonka ko kuma wurin da kake. Ga phone number nan, ga kuma email address. Although wannan abin is still under construction, but I chose to share it with you saboda maybe it will help us mu fahimci abinda ake yi cikin darussan da kyau. Insha Allah darussan gaba za su ci gaba da bayani akan sauran abubuwa ma da ba wannan ba.